Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na zauren malamai. A yau muna tare da Sheikh Muhammad Tasi' Al-Kamaluni. Malam muna maka barka da zuwa. Barkan ka dai Malam DC. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu so malam ya faɗakar da mu kuma ya mana tuni akan wasu wani maudu'i mai zaman kansa, duba da yanayi na wannan wata da muke tunkara na Zulhijja, wanda akwai abubuwa da dama da za su auku a cikinsa. Akramakallah, a takaice za mu so mu ji menene falalar kwanaki 10 na Zulhijja. To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam DC, wato waɗannan kwanakin da za mu shiga, kwanaki 10 farko na Zulhijja, su ne wato khairu ayyamin duniya, mafi alherin ranakun duniya gabaki ɗaya kenan, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi wanda yake ingantacce. Waɗannan kwanakin suna da falala ƙwarai da gaske. Kai, malamai suka ce duk wanda yake ƙoƙarin yin ibada a cikin watan Ramadana da yini, to ya sani cewa aikata ayyukan ibada a kwanaki 10 na farkon Zulhijja sun fi falala, sun fi lada sama da aikata ayyukan alheri a cikin wato yinin Ramadana. Yani duk wanda yake ƙoƙarin karanta Alkur'ani, duk wanda yake ƙoƙarin sallolin nafila, dukkan wanda yake ƙoƙarin ba da sadaka a cikin yinin watan Ramadana, to ya sani fa ba da sadaka da nafilfili da karatun Alkur'ani da aikata ayyukan alheri a cikin wato kwanaki 10 na farkon Zulhijja ya fi lada sama da aikata su a cikin watan Ramadana. Saboda malamai suka ce idan ana maganar wato dare, maganar dare ake, ba batun yini ba, maganar dare ake yi, to lallai tabbas dararrakin 10 ƙarshe na watan Ramadana sun fi falala in maganar dare ake, ba yini ba. Yawa, in dare ake magana, saboda a cikin kwanaki, a cikin dararrakin 10 ƙarshe na watan Ramadana ake samun daren da ya fi kowanne falala, shine daren Lailatul Qadr, wanda Allah ta'ala ce khairun min alfi shahr. To in kuma maganar yini ake yi da rana ba da daddare ba, to lallai tabbas yinin 10 farko na Zulhijja sun fi falala. Saboda a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja ake samun yinin da ya fi kowane yini alheri a duniya, shine yinin Arafa. Da haka malamai suka ce in dai maganar yini ake da rana ba da daddare ba, to lallai waɗannan kwanaki na 10 farkon Zulhijja sun fi falala. Aikata ayyukan alheri a cikinsu ya fi falala sama da aikata ayyukan alheri a cikin watan Ramadana. Na'am, wato waɗannan kwanakin kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisinsa wanda yake ingantacce, manzon Allah ce ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna habbu ila Allah tabaraka wa ta'ala min hadhihi al-ayyam al-ashr. Manzon Allah ce duk yinin duniya ba wato rane ko babu yinin da Allah ta'ala ya fi son ayyukan alheri kamar wato waɗannan kwanaki na 10 farkon Zulhijja, duk yinin duniya. Saboda mai malamai suka ce annakiratu fi siyaƙin nafi tufidul umum, kaga ma nakira ne, ma nafiyu ne, ma nafiyu ne. Na'am, ayyamin wannan kuma nakira ce, kenan duk ranakun duniya, duk wani rana, duk wata rana a a duniya
ba ranakun da Allah ta'ala ya fi son ayyukan alherin ji manzon Allah kamar waɗannan kwanaki na 10 farkon Zulhijja. Daga watar wato Zulhijja na shiga watan babban sallah, to fa an shiga waɗannan kwanaki har zuwa ranar babban sallah. To kwanaki ne masu falala kwarai da gaske. Allah ta'ala yana son ayyukan alheri a cikinsu. Da manzon Allah ya faɗi wannan, sahabbai sun san falalar jihadi, kuma suna jin larabci, saboda an kira fi siyaqi nafi tufidul umum. Da suka ji maganar manzon Allah sun fahimci cewa duk ranakun duniya manzon Allah yake nufi. Duk ranakun duniya Allah ta'ala fi son ayyukan alheri a cikin waɗannan kwanakin. Sai wani sahabi ce, ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, saboda ba a yin jihadi a watan Zulhijja, yana cikin ashhurul hurum, ba yaƙi a ciki. To sai ce ya san ba yaƙi a ciki, to ya san falalar jihadi. Sai ce manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah, Allah ta'ala ya fi son ayyukan alheri a cikin waɗannan kwanakin sama da jihadi. Manzon Allah ce walal jihadu fi sabilillah. Manzon Allah ce wallahi Allah ta'ala fi son ayyukan alheri a cikin waɗannan kwanakin sama da jihadi. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min zalika bi shay. Sai da mutum da ya fita da kansa da dukiyarsa komai nasa ya tafi da shi jihadi bai da komai bai shahada, to shi dai kam ya fi falala. To haka waɗannan kwanakin Allah ta'ala yana son ayyukan alheri a cikin su. Shi yasa magabata sun san wannan. Akwai Sa'id ibn al-Jubair, suka ce idan watan wato Zulhijja ya shiga, watan sallah na shiga, to kwanaki 10 farko na Zulhijja din na watan sallah, babban sallah, aka ce ijtihada ijtihadan shadidan, wato yakan yi ijtihadi mai tsananin gaske, hatta ma ka da yute ko haka man bai zai iya ba. Mana idan ya zo yana sallar dare a cikin waɗannan kwanaki na 10 farkon Zulhijja, haka man zai faɗi a ƙasa, saboda yadda yake ijtihadi ba bacci, haka man zai faɗi a ƙasa. Idan ya zo ba da sadaka a waɗannan kwanaki na wato 10 farkon Zulhijja, aka ce har sai aga kamar abin da yake da shi za su ƙare, saboda yadda yake ba da sadaka dama. Wani aikin alkhairi idan ya tashi yakan yi shi yau da gaske, kwarai da gaske. Kai har cewa mutane ke la tutfi usurujakum, cikin mutane kada ku kashe fitillunku, saboda kada a yi bacci dare, a bar fitilu a kunne, a ta ibada, a ta raye dirarraki a wato kwanaki 10 farkon Zulhijja, cewa ke kada a kashe fitilu, a ta ibada. To haka magabata suke waɗannan kwanakin. Ana so mutum ya yawaita ayyukan alheri, yawan istighfari, yawan kabbara Allahu akbar, tahmidi alhamdulillah, tahlili la ilaha illallah, tasbihi subhanallah. Sannan mutum ya yawaita ba da sadaka, nafilfili, karatun alkur'ani, azumi, duk ayyukan alheri na mutum ya samu daman aikatawa, to ya aikata a cikin waɗannan kwanakin, domin duk kwanakin duniya ba kwanakin da Allah ta'ala fi son ayyukan alheri a cikinsu sama da waɗannan kwanakin. Da haka a yawaita ibada a cikin waɗannan kwanakin, saboda suna da falala ƙwarai da gaske.